abubuwa guda uku da za su ƙara maka daraja sosai da ƙara maka kima a idon matarka. Hakika idan har ka rike waɗannan abubuwa ko kuma har kana yin su, to duk yanayin da ya kai tsakaninku da matarka tabbas idan ta lura da wannan abubuwan tabbas za ta sako, za kuma ta relax, kuma za ta yi nadama sosai akan wasu abubuwa da take maka. Tabbas na maka alƙawari in dai har kai waɗannan abubuwan haka ba da labari cewar lallai waɗannan abubuwa sun yi aiki, saboda an gwada su sun yi aiki, kuma daman haka ya kamata ma daman a ce duk wani namiji yana yi, kawai dai yawancinmu ba ma yi ne. Abu na farko shine mace tana so ta gane cewar ka ɗauki mahaifinta kamar naka, ma'ana kana kyautata wa mahaifinta ita ma, ma'ana kana zuwa ka gaishe shi ko tare da ita ko kuma kai kaɗai bata ma sani ba, ta hanyar mai idan in ta je wata ran za a bata labari cewar ai wane ya zo ya gaishe mu kuma ya kawo mun kaza ma ya kawo mun kaza, ki mun godiya. To hakika in ta ji wannan za ta ji wani abu a ranta cewa lallai wane yana da mutunci kuma yana son iyayenta. Hakika shi kuma mutum duk wanda ya kasance yana son iyayenka tabbas za ka ji kai ma kana son sa. To kaga kenan wannan wata hikima ce, wani kuma dabara ne, kuma wani ihsani ne wanda kai ma zai ƙara maka samun zaman lafiya tsakaninka da iyalanka. Ko da ma baka je ba, ka ɗau waya a gabanta ka kira mahaifinta ka gaishe shi, ka ba ta su gaisa, wannan zai sa ta ji daɗi sosai ita ma a cikin zuciyarta. Za ta ji daɗi in tana ma wani abu ma za ta ji ta fara tunanin janyewa. Ko wani abu ne ake ma na rashin gaskiya wanda baka sani ba, to tabbas zai sa hakan zai sa a fara tunanin janyewa kuma a janye gaba ɗaya. Sannan na biyu nan ma ta gane cewar ka ɗauki mahaifiyarta nan ma kamar taka, ita ma kamar haka ka je ka dinga yawan gaishe ta haka, ko kuma ka dinga yawan kiranta a gabanta kana gaishe ta. In ma baka da lokaci sosai ya kasance ta waya kana kira kana gaishe su, wannan shi ma zai sa ta ƙara jin ƙwarin gwiwa a zuciyarta cewar lallai kana son ta fa, tunda ka damu da iyayenta. Wannan shi ma zai matuƙar sa ta ji wani abu a ranta game da kai, kuma za ta sako daga abubuwan da take ma, kuma za ta yi ƙoƙarin kai ma ta kyautata wa naka iyayen ta hanyar ka damu da ita. Saboda me, galibi a yanzu za ka samu tsakanin sirikai da sirikai, musamman iyayen miji, za ka ga wasu gaba ɗaya abun ba daɗi in ka je alaƙar da ke tsakani. To kaga idan ka damu da nata iyayen tabbas za ta damu da naka, kuma ba za ta so wani abu ya faru da naka ba, kuma ba za ta iya faɗa wata kalma mara daɗi akan naka iyayen ba. Kaga wannan wata hikima ce ta siyasa wacce idan kai amfani da ita za ka samu daraja sosai a idon matarka, kuma kariya ce sosai daga faruwar wasu abubuwa da a yanzu yawanci tsakanin sirikai da sirikai suke faruwa. Sannan na ƙarshe ta gane cewar ka ɗauki 'yan uwanta kamar 'yan uwanka, ma'ana ka saki fuskarka ga 'yan uwanta lokacin da suka zo, wasa da dariya da ɗan ihsani in za su tafi, mutuƙar kana da damar hakan to tabbas za ta ji daɗi sosai, musamman ma idan suka zo a wani girki special ma wanda misali ba a saba yi ko da yaushe ba, a yi don su saboda karrama su. Wannan zai sa matarka ta ji daɗi sosai saboda ka damu da kana son 'yan uwanta kuma kana ƙaunarta. Hakan zai sa ta yi ma wasu abubuwan da kai ma baka sani ba na kyautatawa. Kaga kenan ka ci riba hakan 100%, kuma ga lada da za ka samu. Wannan abubuwa ne wanda idan muka ɗauke su tabbas za mu yi matuƙar samun riban zama da iyalanmu sosai a tattare da su. Da Allah idan kun ji daɗin wannan bidiyo namu, ku daure ku danna mana alamun subscribe, ku mana sharing, ku yi liking a wannan bidiyo. Idan kuma kun yi subscribing to muna roƙo ku danna mana liking, ku yi mana comment saboda bidiyon namu ya je gaba. Sunana Aminu AZ, wanda aka fi sani da Aminu Zakariya. Na gode, sai mu haɗa bidiyo na gaba.